Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kai me kake haka zauna nan wajen? Wallahi baba na dan wani aura da ni akan wata yarinya. Kai tun ba kai ko ina magana yara yarinya. Baba wallahi ba za ka gane bane. Yarinyar tana bala'in son manzo Allah ne. Sallallahu alaihi wasallam. Ni ma nake son ta wallahi. To Allah ya sa mu dace. Ni ka gama ka bar nan wajen. To baba. Sai an jima. Auradin nan ma ni ma na gaji kai. Bari dan huta kaɗan. baiwa rasulillah kanzul karamati mai girma almustafa dan baiwa rasulillah kanzul karamati ya rabbi allahumma cecina ka yarje mun in wake masoyina shi ne har zuciya. Salam ala kanzil bariyati, salam ala nafsin zakiyati, salam ala dalilul wilayati, salam ala katimun nubuwati, salamu ala rasul mai alfarma. Uhibbuka habibillah ya sidiya ya sidiya dole so rasulu dan baiwa duk mai kinsa ya zamto wawa Abulkasim shine mai yayewa dukkanin cutan da ta zamto damuwa masoya duk ku zo mu so dan baiwa rasulillahi dan amina abba gungin biya katimul anbiya ya annabi Allah wanda ya zo da sallah ya shafa duhun jahala ya kauda dukan jalala da ba wani kilwakala haram ba shi da illa da mabi amdullah anan za mu sa aya shi yayi mana rana kuma yayi mana gata dukkanin alkhairi gare mu ya kawo mai girma almustafa dan baiwa rasulillah kanzul karamati tabbas innul aulad ba ma yin wahala dan kai dai ne muka dauka abun duba masu kinmu da kai babu ba su abada mu barranta da su sun zam a ada'un musu ma baban kwana da mu da kai ya habibullah kana ran mu ba za mu bar kaunar ka ba duk wuya girma almustafa dan baiwa rasulillah kanzul karamati Mai baccin tsakar gida. Kai, ta shiga je kai sallah lokacin sallah daga wuri ka fake da bacci. Ta shiga je kai sallah. lokaci yayi ne Tambaye ni lokaci yayi. Ta shiga je kai sallah amma an gama sallan ku. Maza. bismillah